wata rana kuka je wani gida za mu yi shooting film, ba zan gaya mana daraktan ba. Ina ya Allah babu ya Allah, shi mai gida kafin ya fita cewa a yi fim ɗin amma iya tsakar gida, kar a shiga ɗakin matarsa. Wallahi ana ganin ya mutu, ba zan gaya ma daraktan mu na gaya ma. Yake nan ana ganin mawan Allah nan ya tafi, ai kurin sai aka ce to a za a iya shiga ɗaki ma ita mata ita ma ta bar gidan ta ce duk abin da muke so kawai mu shikenan muka shiga gida aka bude ɗaki har kan gado. Ita ma yarinyar da muka aikin da ita ba zan gaya maka ita ba, ita ce ta fito a matarsa. Shikenan tana tsaye a bakin gado, ni kuma ina kwance a kan gado. Ana cikin aiki ashe mai gida ko mantuwa ne ya dawo, yana sako kai ya hango na tsakiyar gadon matarsa ta yake kai haka muka yi da ku dan kaza ku. Sai da rasu ta yake muje waje ya muje waje ai ya shigo haka muka yi da ku. Na ce Allah ba ka hakuri wallahi tallahi haka sai aka samu wallahi tallahi. Ya ce me iya muka yi da ku ba iya kaɗan na ce ba. Alhamdulillahi a lokacin da kasan ban hakuri na daɗi da ta bashi hakuri muka ta bashi hakuri muka aikin ne in ba a yi haka ba zai yiwu ba. To ina so ku gaya min ku ce za a shiga ɗaki amma yanzu garejin ƙato kamar wannan ka zo kwanta a gadon mata da ce dan girman Allah ta yi hakuri ka ce wallahi ba za a sake ba. To ina ga wannan ne shi ne kawai dai abin da na samu akasi wanda tunda ba da an ba da hakurin ba to fin ranar zai tashi. Ai ka san aka ce garin Allah ya waye, are mai wuta biyu da mame tuwon da ya kwan a dafa mun shi a samun man shanu ga yaji kullum da shi nake karyawa. Yasa kake gani yana taras. To Allah na tuba yanzu mutumin da ya rike salatin annabi a rana, kana salatin annabi kullum ga ƙur'ani za ka riƙe da kuma zai dame ka a rayuwa ta duniya ka. Bosho a makaranta za ka sha zance yau. Wato shi Bosho a makaranta na samo shi wannan suna. Yau makarantar mai gari Allah na tubo wannan da aka yi ta, ai makaranta ce ta je kana yi ka kawai wannan makaranta ta gaske. Ka san kaga na yi firamare, na yi elementary mu lokacin elementary muke cewa. Na zo na yi sakandare, na zo na fara aikin gwamnati, daga aikin gwamnati na koma makaranta, daga koma ta makaranta sai wasan kwaikwayo inan naɗe ni yana nan naɗe na ce to abin da ya dace bari in saukan kyale aikin gwamnatin nan koma in rungumo wannan sana'ar. Ka je inda ake ci. Amma an taɓa maka dukan gaske a wasan Hausa? To dukan gaske da aka taɓe min wani ne ya bani wani zobe, wannan zancen nake maka akalla an kai shekara 40. Ya bani zobe ce duk abin da ya tinkaro ni kan gudu, idan ma ya taho ya gani guduwa zai shi. Wallahi na yi annababi Allah na makala zobe. Yau kwaɗan ba ya ga wani garjejin mahaukaci ba. Kowa ya gudu. Na ce wallahi ba inda zani. Da ya zo ya samu ƙwaya ido na, ido ka. To ni dai daga nan ba san yadda aka yi ba wallahi. Wucewa
me ya faru don faɗuwa ne wa ido na ido kana ɗauka ta fashe wallahi lokacin to wannan shine dukan da ba zan manta ba da ba alƙiyama wani ware ware tun tana yarinya kan ta haukace lokacin ina boshan gashi na har gadon baya in mata suka zunga maza suna in an wuce sai a dawo to a wannan lokaci ita ce wacce muka fara tsayawa muka hira sannan kuma da yawa yan matan a lokacin kafin kai aure sun kai na ni ba su fi kwaya 46 ko 47 saboda ka san ni abin ne wato rububi na ka dinga yi a lokacin ina boshan kuma daga ka yanzu ga kanan fari nan farin ya ka san in mata suna son irin kuma yo ai ruwa ya da ke babban zakara ina ai tafiya ta tafiye ne kuma Allah sa ina samu gama lafiya Allah sa mu cika da kyau da imani dan ba lokaci dan ba labari a lokacin da kake matashin kana boshan ka ya kake ne ya kake ka san Allah a lokacin ina boshona wato gashi na haga dan baya baka aski ai sabon garin ki zuwa mu je mu siyo wani mai mu shafa shi a kanmu gashin nan iya lolo baya inda ka zan dan gidan shindiya haka za gani lokacin da na kafa wani ainihin shagona wannan business ina a ciki a nan Allah Ubangiji ya haɗan da ita mata ta yanzu in ta zo hankalinta da nutsuwarta da yadda take al'amuranta wallahi su suka burge ni har ta ja hankali na kuma ta yi ainihin wop da ni kai wop da ita ko ita yi wop da a da mun yi da juna mana ta yi wop da ni ne wop da ita yanzu shi za ka ana mata kishiya aina kishiya ainihin matata alkawari muka yi ba zan mata kishiya ba ko dai tsoron ta kake wa Allah ka daina nan sace yaya tsoro kamar yaya miji namiji ai shi ne majibincin al'amura ka sa ko mijin kace wa ni kan ta ce ni ma kan ta ce ni saboda ta nemi biyayya ta nemi ladabi da biyayya to kan ta ce ma na yi irin kamar ɗan chambers din nan wai me yasa ne ya kwariya masha Allah yanzu ga aiki da cikawa masha Allah ai shi shigan mulki idan ka raɓa mulki da ka yi shigan mulki a rubutun fim ɗin script ɗin da ya zo min ne wannan turancin da na faɗa a cikin fim ɗin na yi shi babu shi a cikin rubutun fim ɗin lokacin da muka je za mu fara wannan fim ita Hadiza Gabon wacce ta fito a matsayin matata sai na kira wuta na ce da Allah kafin mu fara Hadiza duk ke a matsayin ki na yar boko ne ni kuma ban yi boko ba duk abin da na gani na boko na rubutun boko zan masa kutse ke kuma sai ki gara ta ce an kulbushu ai haka na ce dan Allah ke dai to zan iya tunawa lokacin da muka shiga asibitin da muka yi aikin sun yi bikin cika shekara ko 30 ne da kafa asibitin to sun yi kafa-kafan abubuwa amma farkon
mashiga asibitin sun rubuta congratulation, shi ne wanda na fara masa kutse, wanda na daga kaina kawai na ce cungura tula. Ta ce cungura tula kuma na ce ga shi na rubuce, kwata-kwata baya cikin tsarin ainihin shi fim ɗin. Allah ne kawai ya bani ilhama na saka, kuma Allah ya karɓi abin ya zama to shi ke sai da madalla. Zan iya tunawa a ciki